ka tambarin raba gardama namu. Ga Inuwa waya zaki, Ashe namu zai samu. mai kishi na al'umma. Peace. Ga Inuwa waya zaki, Mai kishi na al'umma. mai kishi na al'umma. Gwani dan da himma. Ga Inuwa waya zaki, Na gode. mai kishi na al'umma. Irin ka abun nema ne. Ga Inuwa waya zaki, Mai kishin matasa ne. mai kishi na al'umma. Sai zaki. Ga Inuwa waya zaki, Talakawa muna san mai shi. kishi na al'umma. Kanawa kana mun bi shi. Ga Inuwa waya zaki, Raba gardama. mai kishi na al'umma. Addu'ar mu Kano ka zama gwamna. Ga Inuwa waya Ka zaki, mulke mu riko na amana. mai kishi na al'umma. Sai Inuwa. Ga Inuwa waya zaki, Al'umma mu zaɓe mai shi. kishi na al'umma. Kano mun yaba halin shi. Ga Inuwa waya zaki, Raba gardama. mai kishi na al'umma. Titi na mu je aiki. Ga Inuwa waya zaki, Director campaign gwani yaƙi. mai kishi na al'umma. Mujahid na zaitawa. Ga Inuwa waya A zaki, Kano zaɓin mu mun bi mai shi. kishi na al'umma. Gwamnan